kan ki faɗi abubuwan da kika faɗa. Ke kin fi kowa sanin cewa ba tilasta ki akai ba, abin da ya faru shi kika faɗa. Ke kin sani ba wai tilasta miki akai ba, kuma ko da an je ko police station ne ko kotu ko human right din, abin da ya faru shi zaki faɗa, ba wai wani zai zo yana ƙaryata bane yana cewa ko wannan ya faru ko an tilasta ki. Abin da kika faɗa shi zaki faɗa, saboda me ba wanda ya tilasta ki ya miki dole, ba wanda ya sa kiki ansa abin da baki yi ba. Kuma wallahi nayi imani da Allah, inda a ce abin da kike faɗa gaskiya ne kuma tilas aka miki, wallahi amma ba za ki tsaya ana marin ki ba kina zaune kin yi shiru. Saboda me kin san cewa abin da kika yi baki daidai ba, ƙarya ne shi yasa, ko ba haka bane? To amma mutane masu zuzzuga ki suna cewa an yi miki me, an yi miki menene. Ke kanki inda kin san ƙarya aka miki, wallahi ba za ki tsaya. Masu zuwa suna wani ce miki kaza a social media, su ne suke zuwa bayan idan ki kuma suke zagin ki, kin gane? Abu ne ya riga ya faru. Nobody is perfect, kowa dan iskan kanshi ne. I'm not perfect, ni ma iska ce, ba wai na ce miki I'm perfect bane. No, I'm not perfect. Everybody is dan iska, kin gane ko? So a biyar ga ya tafi ya faru, let bygone be bygone, kawai shi ke na magana wuce. Amma in kika ce zaki tsaya social media, wallahi za su kai ki su baro ki, kin gane ko? Sabida in ma zaki wani abu ki tunan da hankalinki, ba sai kin biya mai yan social media ba, kin gane ko? To shawaran da nazo in baki nan ba wai umarni bane, shawara ce dake baki. A biyar ga ya faru, shikenan Allah ubangiji ya tsare gaba. Allah raba mu da sharrin zuciya da sharrin yan iska, yan Instagram, yan social media masu zuga mutum su hasala mutum su yi masa mai kai kare mutum ya zo na yanka shan power horse. To assalamu alaikum, sunana Yasmin Abdullahi, wanda ku sani da real good girl. To da farko dai Amina Amal, shawara ce zan baki ba wai umarni ba. Kin san kin yi laifi, kin yi ba daidai ba, gabon kuma ta gaba za ta iya jurewa ba, ta ɗauki mataki a kai. So tun da dai ke kin yi abu, ita ma kuma ta yi abin da take so, abu ya riga ya wuce, definitely dole ne dama za ta baki wayanki, because ba abin da gabon za ta yi da wani abu naki. Amma shawarar da nake so baki, kin ga social media tsuliyar duniya, wallahi tallahi kada ki kuskura ki bi social media. Kina ji na ko? Makoshina ne ya bushe. Kada ki bi social media, za su kai ki su baro ki ne. Masu surutan banza suna cewa kaza. Jiya da abin ya faru, uban wa kika gani? Waye zo ya tsaya miki? Waye zazanta miki? Bata suna bai fi bata suna ba, kin bata mata suna ne, ita ma kuma ta rama. Saboda haka masu cewa wani ki kai human right ki menene ai wata tsiya ne, ai wani tarkace ne, in ma an kai ke za su bari da wahala, saboda babu kafan tsinannan da zaki gani ko kafar wata tsinanniya, ke za su bari da abu, kin gane ko? So gara karki come back to your senses, kin gane ko? Ki dawo cikin hayyacinki, kar ki biye marudin social media, wallahi tallahi kar ki biye marudin social network, wallahi su kai ki su baro ki, kin gane ko? Masu kawo miki wani maganan banza ki fita daga sabgan su. Rashin imanin gabon bai kai ta rike miki waya ba, abinda za ta yi da wayanki, za ta baki wayanki ki dawo da account ɗinki. Abin da ya riga ya faru, so za ta baki wayanki, ba abinda gabon za ta yi da wayanki, kin gane ko? So shawara ne nake baki, ba umarni ba, okay? Nobody is above me. Kina ji na ko? Kar ki bari su kai ki su ƙara baro ki, saboda duk wanda suke maganganun banza ba uwar abin da za su iya, hargajin banza ne suke yi, wanda kuma suke so su ƙara kai ki su baro ki. Abu an yi shi ya riga ya wuce, to ya wuce. Phone ɗinki dama za ta baki, amma idan kika ce zaki tsaya kina bin maganganun da 'yan social media suke, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, bla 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 bla, su ma ba su wuce idan suka yi a cikutuma ubansa ba. Kun gane ko? Yes, so ko ba haka bane? Duk wanda zai zo social media yana nema ya bata wa mutum suna, defamation of character, dole ne mutum ba zai ji daɗi ba. Ko kuma a saboda ita Hadiza Gabon ita ce celebrity, a dan an bata masa suna ba za ta dauki mataki ba. In ke ce aka bata masa suna, ko uwarki ko kuma kanwarki, zaki bari ne ko kuma zaki yarda haka? Ke kanki Amal din in ke ce aka yi ma haka, zaki dauki mataki, ko ba haka bane?